akwai wani masallaci a nan kwanar Ganduje, nan ka tafi hanyar sharaɗa akwai wani guri da ake kira kwanar Ganduje, da kuma wani masallaci da ake kira a gidan rinji duk an ce masallacin juma'a ne. To jiya da safe sai ga DPO na sharaɗa ya zai ce mu malam hukunci ne aka kawo daga zanwan, aka ce a kawo ma rigima ake yi da mutanen unguwa da wani mutum mai suna Abdul Jabbar. Shi wannan mutumin ya naɗa limamai a waɗannan masallatai guda biyu na juma'a. Yanzu kawai sai ya rubuto musu takarda ga wasu sharuɗa da ya sa musu guda 11 cewa duk kowa sai ya cika wannan sharaɗin. Akwai sharaɗin da Allah kawai ake sa wa sharaɗin, akwai sharaɗin da annabi kawai ake sa sharaɗin, bayan na karanta sharaɗin na gani guda 11. Saboda haka kawai sai ya ce ya yi postin ɗinsu, ya cire wannan ya mai da shi nan, ya cire wannan ya mai da shi wannan. Su mutanen unguwa da yake masallatansu ne suka ce ba su yadda ba. To shine aka so a yi rigima juma'a da ta wuce, sai da DPO ya tura 'yan sanda ya je da kansa ya tsaya, sannan aka yi sallah da limaman da mutanen unguwa suke so. To shine yanzu da aka yi rigima sai suka ce to ai wannan a kai rigiman nan wajen Daurawa, shi zai warware. Ga ko mutanen na zo da su gaba ɗaya, ga kuma takarda daga hukumar 'yan sanda ta jihar Kano wanda aka baka dama ka warware wannan matsala. Da aka ce to ina bangarorin suka shigo suka cika ofis ɗina, da bangaren shi Abdul Jabbar da bangaren mutanen unguwa, da na wancan masallaci da na wannan. To sai muka fara da masallacin farko, na ce wannan masallaci a ban tarihinsa ya aka ya kafo, domin masallatai iri 4 na sani a jihar Kano. Akwai masallacin da gwamnati ce take siyan fili kuma ta gina da kanta, wannan shi ake kira masallatan gwamnati, wanda ba mai iko da shi sai gwamnati, ita za ta naɗa liman wanda take so tunda masallacin hukuma ne. Na ce na biyu akwai masallacin da wata ƙungiya take kafawa, ko ɗariƙa ko izala, su suke siyan filinsu su haɗa kuɗinsu su gina masallacinsu. Sai na ba da misali da masallatai guda 3 da Sheikh Isiyaka Rabiu ya gina. Na ce kawai masallacin Sheikh Ahmad Tijjani, da masallacin Sheikh Ibrahim Kaulaha, da masallacin da Sheikh Isiyaka Rabiu ya na kofa gidansa ya sa sunan mahaifinsa. Na ce waɗannan masallatai guda 3 Sheikh Isiyaka Rabiu ne ya gina su, don haka in ya ce ya cire liman ko ya naɗa ba mai masa. Na ce akwai masallacin da izala ce kuma ta gina, izala in ta naɗa limaminta ko ta cire nata ne. Na ce na uku kuma akwai masallacin da wani mai kuɗi ne guda ɗaya yake siyan fili ya gina abinsa shi kaɗai akan kansa. Na ce to wannan zai iya cewa ya riƙe abinsa zai gudanar, zai kuma iya neman wata ƙungiya da ya gamsu da ita ya ce ya ba ta gudanar da wannan masallaci. Na ce na 4 shine masallacin da community suka yi mai kwabo mai taro mai ahu aka hada aka gina. To irin wannan na ƙarshen na ce ya fi rigima, don ba na kowa ba ne, na al'umma ne baki ɗaya. Karo aka yi, taimako aka nema mai kwabo mai sisi aka bayar, to ba wani mutum ƙwaya ɗaya da zai ware ya ce wannan masallacinsa ne. Na ce to a cikin masallatan nan guda 4 shi wannan wanne ne? Na fara tambayan ɓangaren shi Abdul Jabbar. Suka ce to wannan masallaci asalinsa dai an yi watsi da shi, ana hakka shi fitsari ana a ciki. Daga baya suka zo suka nemi taimako aka gyara aka mai da shi na kamsu salawat. Daga nan kuma su suka je suka gaya malamin nasu cewa gashi an samu guri kaza kaza, ya ce to aje a mai da shi juma'a, aje a rubuta sunan ashabul kafi war raqimi. Mutanen unguwa suka ce to tunda mun ga ba wani abu bane aka rubuta, aka ci gaba da juma'a. Na ce to takaddun mallaka gurin suna hannun wa? Mutanen unguwa suka ce na wani mutum ne ainihin ya yanki gonarsa ya ba da gurin. Sai ce to wannan kenan ba na bangaren Abdul Jabbar bane, ba mallakin su bane, tunda ba su suka sai kasa ba ko ba su suka gina ba. Don haka wannan masallaci na mutanen unguwa ne. Ku mutanen unguwa ku je ku samo mutum 10 su rubuta min takarda su sa hannu cewa mu gaba ɗaya mun yadda da limamin nan da yake mana sallah baya ta da fitina unguwar mu zai ci gaba da limanci. Nan take kuwa suka ce to ai ba su cika 10 ba. Na ce kai mutum ɗaya ne, ba za ka wakilci mutanen unguwa gaba ɗaya ba, sai an zo da mai unguwa da dattijan unguwa mutum 10. Suka ce to a ba su lokaci. Kafin awa ɗaya sun tattaro mutanen unguwar, suka zo suka sa hannu gaba ɗaya. Na kira kowa, waye wane ya ce gani, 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 waye wane ya ce gani. Na ce ina mai unguwa? Ya ce gani.
na ce to duk kuma maƙotan nan ne kun yadda da limamin nan da aka ce an cire ya ci gaba da muku sallah? Suka ce na ce to cirewar da shi malam Abdul Jabbar ya masa bai yiwu ba, tunda shi mutanen unguwa suke so ko masallacin su ne, don haka an tabbatar da shi ga takarda zan bashi a rubuce je ci gaba da mutanen unguwar su sallah. Suka yi godiya suka tashi. Na ce to saura wannan bangaren, shi kuma wannan masallacin shi kofa sai su suka ce to suna da takarda, su bangaren Abdul Jabbar suka ce ga takarda wata mata ce ya kadiriya ita ta rubuta, ita ta gina wannan masallaci kuma gashi a rubuce ta ba malam kula da shi da jagorancinsa da waye kamar yadda aka rubuta a jikin takardar. Na ce to ina matar? Ta ce gani. Na ce ke kika rubuta wannan takarda? Ta ce eh. Na ce to yanzu me kike so kuma a yi tunda ki rubuta takarda kin ce kin basu? Ta ce a'a ai da ya ce ya cire limaman gurin ne, shi sa na ce ni ko ban yadda a cire limaman da aka nada na unguwa ba. To ne mata bayani na ce to shikenan, a yanzu kina nufin kin janye wannan damar da kika bashi? Ta ce eh, inda zai cire waɗannan mutane ita ta janye. Ita dama asali tumuninta ne na takaba. Ta ce mijina ne ya mutu, ɗan kasuwa ne nan kowa san shi a Singa, da ya mutu to wannan tumunin takaba da aka bani gurin shine na ce na ba mutanen unguwa a yi masallacin kamsu salawat. Ta ce aka fara, wani ya zo ya fara ba da gudunmawa ya tsaya, ƙarshe ta ce na je na samo kuɗi na kira shi wannan mutum a unguwa, ta ce na bashi na ce a je a ci gaba da gini. Shi kuma da yake almajirinsa ne, da aka gama ginin sai suka ɗauki matar, sun ce ita ma kullum a can take zama, aka ɗauke ta a kai ta je aka yi mata shifta wannan takarda tana faɗa ana rubutawa. Na ce to wannan takarda abin da take nunawa ba ce ta ɗauki masallaci ta baka ba, abin da ta ce ta ba da gudanarwa. Wannan gudanarwa kuma ita ce kai amfani da ita ka naɗa limamai, kuma da ita kai amfani da su kace ka cire su, to shine ita ce ta ce ma ta cire ka. Suka ce a'a ai mace ce ba ta da ikon ta yi magana. Na ce to ai tana macen kuma ta bayar aka karba. Na ce to ku yanzu, suka ce a sai dai a kira shi a waya, su ba za su iya faɗa wannan ban. Ce to a kira shi. Aka kira shi, na ce shek maganar masallaci ake yi. Na ce to ga abinda na kasa masa bayanin nan da ne masallatai kashe 4 ne. Na ce to wannan masallaci ka naɗa liman ka cire shi, kuma su mutanen unguwa sun ce ba su yarda da cirewa ba. Ya ce ai shi ya naɗa shi, yana da iko ya cire, ko masallaci nasa ne. Na ce to ai ga matar da ta ba da masallacin ta ce ita ba ta yarda a cire su ba, sai ce ai ba ta da iko, ai annabi ya ce ka yi kyauta ka janye kamar ka yi amai ne ka lashe, so da haka shi bai yarda ba, dole ne a wannan mata ba ta da magana tunda ta riga ta rubuta. Na ce to yanzu ba wannan muke tattaunawa ba, yanzu zan gaya maka abin da muka tattauna ne guda 4 da wakilanka da wakilan unguwa, domin da magana ta yawa sai na ce to wannan su fidda mutum ɗaya da zai dinga magana da yawunsu, wannan ma su fidda mutum ɗaya, kada kowa ya ƙara sa baki, kuma kowa ya yadda, wanda duk biyun nan da na ɗauka abin da suka yanke kowa ya yadda. To wannan ɓangaren suka ce ga wannan, su ma suka ce ga wannan, sun ce to duk ragowar su fita. Sai na ce to ku kai me za ka ce? Ya ce shi ai malam ne ya naɗa mutumin nan, ko mutumin nan yana da wani masallacin, shi ne yanzu malam ya ce masa lalle sai dai ya zaɓi masallaci ɗaya, ko ya zaɓi wancan ko ya zaɓi wannan. So da aka da ya zo ya gabatar da hudu ba akan hajjatul wada, ya faɗi wacce ta gina masallaci ya mata addu'a, sai suka kamar ya zaɓi wancan, don haka aka ce ya handin oba ɗin masallaci na juma'a a hannun na'ibinsa wanda tare suke sallah. Shi ko da mutanen unguwa suka ji labari suka ce a su ba su yadda ba, wannan limamin shi suke so, domin shi yana yin wa'azi na zaman lafiya. Akwai 'yan ɗariƙar tijjani, akwai 'yan ƙadiri, akwai 'yan izala, amma shi ba a kuka da shi, da shi suke so. Ya ce to shi don haka ya cire shi, kuma yana da iko ya cire shi tun da masallaci nasa ne. Na ce to mutanen da yake wa limanci sun ce ba su yadda ba, kuma ga matar da ta gina masallaci ma ta ce ba ta yadda ba.
in ce saboda haka yanzu ya za a yi. Na ce to yanzu abin da za mu yi a kai, na ce wa mutumin kai tunda Abdul Jabbar ne ya naɗa ka, to ya ce ya cire ka, me yasa kai baka ciru ba kawai sai ka ciru kai tafiya ka bai, ce shi bai ciru ba. na ce to kaji ɗaya ya ce bai ciru ba, to na biyu ka basu mana su ci gaba yadda suke, kai ka janye cirewar tun jama'a sun ce a basu. sai ce shi ko ba zai bashi ba akan abinsa saboda shi ya naɗa shi kuma ya masa tawaye. sai ce in kai ne malam zaka so almajiran ka sai maganin ce ni ba su yi mun haka ba, inda ba zan kawo musu son rai ba. to sai na ce to yanzu mun ce sai alhamis za mu zauna, ga juma'a za ta ratsa, to shine ake shawara cewa tunda kai ka ce ga wanda zai, su kuma mutanen unguwa su ce ga wanda zai, to a ajana ku biyun, hukumar Hizba ta tura wani ya je ya ba da sallah wannan juma'a. sai ce wallahi ba za ka naɗa min liman a masallaci ba ka isa ka naɗa min liman a masallaci. na ce to musu ko mutanen unguwa sun amince da wannan, sun amince hukumar Hizba ta je ta jagoranci wannan masallaci. sai ce sai dai ka tura mu kotu a rufe masallaci kuma ka tura mu kotu. na ce mutanen unguwa kun yadda a rufe masallaci? suka ce a'a, mu akwai tsofaffinmu da suke sallah a gurin, an rufe a ina za su juma'a, ba masallaci kuma kusa da gurin. na ce to, na ce yanzu kai shek ka ce lalle sai an cire wannan limamin, mutanen unguwa sun ce su ba su yadda a cire shi ba. na biyu na ce maka duk a basu su ci gaba, ka ce kai ko baka yadda wannan ɗayan ya ci gaba ba sai dai na'ibinsa ya ci gaba. su ko mutanen unguwa sun ce sun yadda a basu su ci gaba. sannan kai ka ce a rufe masallaci, su kuma sun ce ba su yadda a rufe masallaci ba. su sun ce sun yadda hukumar Hisba ta je ta ci gaba da limancin wannan masallaci kafin a warware, kai kuma ka ce ba ka yadda hukumar Hisba ba. kaga yanzu kenan abu hudu aka yi wanda duk cikinku ba a samu ittifaki a kansa ba. na ɗaya a bassu da limamin da na'ibin da ka naɗa, wanda ka cire limamin ka ce na'ibin ya ci gaba, to su mutanen unguwa sun yadda da na'ibin da limamin su ci gaba, wanda yanzu shi na'ibin shine naka, shi limamin ya maka tawaye, amma mutanen unguwa suna son su an ce a basu. ka ce kai baka yadda da wannan ba, kai ka ce a rufe masallaci, sun ce su basu yadda ba. sannan an ce a naɗa wani daga Hizba, ka ce baka yadda ba. yanzu zan rubuta commissioner of police cewa duk ba ku yadda da wannan abin da muka yanke ba, saboda haka tunda a cikin hukumar 'yan sanda akwai bangaren limamai, to su tura limamin su ya ci gaba da sallar juma'a har sai an warware wannan matsalar a kotu, na cewa matan nan tana da iko ta sauke ka daga nauyi da ta dora maka na waƙafi, dan ba kyauta bane masallaci, waƙafi ne. shi kyauta ita ce ba a ruju'i, ita ma akwai dalilan da za a yi ruju'i, amma shi waƙafi nazirul waƙafi ne kai, ma'ana nazirul waƙafi mai kula da waƙafi, in yayi tasarrufi ba yadda ya kamata ba, wanda ya bashi yana iya janyewa ko wakilinsa. ko matan nan ta zo da shekarunta, ta fi shekara 80, ta zo da ɗanta kuma jikanta kai, wanda ta ce shi ne wakilinta duk inda za a, ita to shi sai dai a tafi kotu, yana da dalilan da ba za a janye wannan ba. Kenan na gaya 'yan sanda cewa to ga abin da muka yanke, na rubuta, na zaunar da su wakilansa da wakilan, na karanta musu takardar, na ce haka aka yi, suka ce eh, haka aka yi, suka ce eh. na ce to ga kwafi ku kai wa malamin, ku kuma ga kwafi ku kai wa mutanen unguwa, ku kuma in Hizba ga kwafi ku kai wa DPO, shi kuma ya kai wa commissioner of police, cewa ga abin da muka yanke. sun ce kuma duk abin da muka yanke a kansa za su tafi. su da ka je da daddare sai suka kira taro. Ashe lokacin da suka bani wayarsa suka ce mai magana, ashe rikodin suke, ashe rikodin suke, duk magana da muke suna rikodin. To kuma dama kai da kake da wakili
kusan mutum 20 a guri, na me za ka yi wani rikodin ɗin wata magana, me ya koyayya a cikin wannan? Saboda haka suka yi jawabinsu, suka ce ai su yadda ba in shiga musu harkar masallaci karfe 8 kowa ya tafi masallaci. Suka ziga mutane cewa a ji a ɓalla masallacin a shiga wannan ashabul kafin da aka goge a ji a sake rubuta. Shi kuma DPO ya riga ya shiri da manya-manya motocinsu na 'yan sanda da makamansu. Da ya je sai ya shiga cikin masallacin ya tara mutane sun zo suna ta karatun Qur'ani, ana jiran isowar shek. Ta an zuma sai gashi ana takabbara ya shigo ya zauna. DPO sai ya ce to ni ne DPO na guri kaza kuma ina wakiltar commissioner of police, wannan masallacin wace ka shigo, bayan an riga an ce ka kowa ya shigo. Suka fara tattauna ya ce masa to malam shawarar da zan baka ka tattara almajiranka ka bar gurin nan. Duk mutumin da aka kashe a gurin nan ko aka ji masa rauni to kai ka jawo. Daka da jin haka sai jikinsa ya sanyi, ya tattara almajiransa ya ce an cuce shi, ya bar wa Allah, an shirya za a yi masa irin abin da aka yi a Zaria, waye ya tattara almajiransa ya tafi. aka ɗauko limami aka sa. Bayan sallar nan na buga, kafin ma shiga sallah nan muna zaune a nan gudun na bugawa DPO ya gaya mun ya ce ga abin da aka yi. Bayan sallah kuma muna sallah nan muna shiga na buga masa waya mai ake cike ce an yi sallah lafiya, mutanen unguwa kuma suna ta addu'a suna godiya. Yanzu nan kuma sai aka yi min waya mutanen unguwa sun je sun cika ofis ɗina da takaddu, duk unguwa sun sa hannu kaf cewa ba su yadda ya ƙara zuwa musu unguwa ko ya shiga musu masallaci. Ita kuma mata ta je kotu an mata takarda cewa ta janye shugabanci da jagoranci da ta bashi na wannan masallaci da ta gina da dukiyarta, wanda a cikin magana sai da neman nasiha na ce kaga shek ina baka shawara, ba kai kaɗai ba kowace ƙungiya ma, duk sanda za ka yi masallaci ku tara kuɗinku ku je ku sai ƙasa ku gina abinku, ba wanda zai kawo muku cikas. Ko? Amma ka ƙwace kayan wani. Na ce lokacin da aka samu rigima nake ga almajiransa, na ce musu an taɓa sani a rigiman masallaci. Na ce wani Alhaji Adamu ya gina masallaci a hanyar Ɗanbata ba gadawa. Shi kaɗai ya sai ƙasarsa ya gina masallacinsa na Juma'a, ya yi gidan liman da gidan na'ibi, ya yi kantuna guda 10. Da ganin wannan masallaci sai aka fara layi gidansa. Yau 'yan Tijjaniya su je, gobe Kadiriya su je, gata 'yan Izala tsagin Kaduna su je, cita 'yan Izala tsagin Jos su je, har da wasu alaramomi da garda a garin su ma suka yi ƙungiyarsa suka je. Kowa yana masallacinsa ne, kowa a bashi, kuma duk mutanen nan da ake kai masa duk yana jin nauyinsu. Ce da Allah an gama a bawa ƙungiyarmu, wanda ce an gama ba ƙungiyarmu, shi ya rasa yadda zai. Ana nan kawai sai mutanen wannan garin kawai sai suka yi ƙungiya suka tafi gidan sarki, wai an naɗa su. Shi wannan bagardin kawai sai je wai an naɗa shi liman. Shi kuma ga to ya ni da masallaci na, ni ba riga na yankewa na ba kawai shi kenan aje a ce an naɗa min liman, kuma limamin nan ni ba aƙida ta ma iri ɗaya da tasa ba. Su da ka sai wani abokin sai ba shawara ce abinda za ka tattara masallacin nan ka je ka wajen Daurawa. Ya zo na ce to kai sai da taɓaci ka neme ni yanzu, kowa rigima zai da ni a ce waɗannan da kafa. Na ce to amma ba taɓacin ba, abinda za a yi masallaci waƙafi ne, amma kana iya sa gudanar da shi a hannun wanda kake so. Ka je ga lauyanmu ga lauyanka su zauna su rubuta takarda cewa wannan masallaci ka danka gudanarwarsa a hannunmu. In kai haka to kaga an huta. Aka je gaban commissioner of police da lauyansa da lauyanmu, aka yi takarda ya rubuta da hannunsa, niwa ne
wanda na sai fili da kuɗina ba da kuɗin kowa ba, na gina masallaci da kuɗina ban nemi taimakon kowa ba, to na danka gudanar da masallacin na hannun su malam. Ya sa hannu, muka sa hannu, lauyansa ya sa hannu, shi ma lauyan nasa ma ba ma lauya ba, law din yake koyawa a jami'ar Bayero, malami ne a faculty of law. Ya sa hannu, namu ya sa hannu, commissioner of police aka sa hannu, aka ce ba matsala. So da aka sai na rubuta takarda zuwa ga gidan sarki, na ce wannan limami da aka nada to a mun cire shi, tunda yanzu masallaci namu ne, da aka mun cire wannan liman. Za mu turo wanda muka ga ya cancanta a nada. Muka tara malaman da muka tura na unguwar ahlus sunna suka je, sai aka koro su, aka ce an riga naɗa liman, don me kuma za su zo yanzu kaza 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 kaza. Wani hakimi ya je ta zage-zage, sai na yi petition a kansa, na tura na ce a karanta a fada, aka karanta, hankalinsa ya tashi, ita to shi yanzu ya zara hannunsa akan masallacin nan, ya zara hannunsa. Na ce tunda ba kuɗi, mutum ɗaya ne ya gina abinsa, ku bar shi ya sarrafa shi yadda yake so, ba taimako aka nema ba, ba gwamnati ce ta gina ba, ba wata ƙungiya ce ta gina, mutum ɗaya ne zikau ya siyi fili ya gina su. Na ce to ina ba ku shawara, in an samu irin wannan ku dinga yin takarda. Amma duk da haka da muka tura mutane a yi sallah, aka fito da makamai, su suka zuga mutane, aka fito da makamai, aka yi ta sare-sare, aka ƙona mana motoci da babura da kekuna guda 10. to da sun zuga mutane sun ce ga 'yan izala makiyan annabi waye ba sauransu. Aka zo muka sa duk aka kama mutanen kaf, aka je aka rufe su. To mutane suka zo suka yi ta bada haƙuri da Allah ya haƙuri, rashin fahimta ne, wani ne ya zo daga wata unguwa ma ya je zuga su kaza kaza. Na ce to ba komai. Suka fito suka zo duk gaba na ce to kun ga yanzu abin da kuka yi ba ku kyauta ba. Shi musulunci ba na rigima ba ne, na hujja ne. Tunda misali mutumin nan ga irin aƙidarsa, kuma ya gina masallacin da ya ce ga masu irin aƙidar da zai ba, bai kamata kai in baka yadda ba ka je kai ma ka sai fili ka gina naka, ba wanda ya hana. In za ka yi masallaci 1000 ba wanda ya hana ka, amma ka yi da kuɗinka, amma ka zo ka ƙwace na wani ka mai da shi naka, wannan shine matsala. Nace saboda haka kun ƙona motoci amma mun yafe muku, kun ƙona babura amma mun yafe muku, kun ƙona mana kekuna, kun ji mana ciwo, mun yafe muku, ku tashi duk ku tafi. Wasu ga suka to yanzu malam ka yafe musu, ya za a yi to sun ƙwaƙona mana kekuna da babura. Na ce ai ku ahlus sunna ne, Allah zai mai muku da wasu kekuna. Na ce mu ba da kuka gani na so nawa ana ƙona gidana a cikin garin nan, ba gashi Allah mai mun da wani ba. Shine to za ka wannan duk marhala ce za ta wuce. To na ba su haƙuri, aka zo aka yanzu waɗanda da aka yi wannan sare-saren nan da su ne yanzu suke cika masallaci ake sallah. An buɗe makarantar islamiyya, an buɗe makarantar boko, an kafa kwamiti, an zuba 'yan agaji, an sa dattijan gari. Kullum masallacin nan wani ya zo ya saka sola na miliyoyin kuɗi, aba 24 akwai wuta a masallacin. Wani ya zo ya rijiyar burtsatse, ake shiga itikafi, aka ba da kantinan haya, ake raunin ɗin masallacin, a sai mai, a share, a biya mai gadi, a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza. Guri ya rayu yanzu sai murna suke ta yi kuma, cewa da ba dan a hannun ahlus sunna ma masallacin ya faɗa ba, da yanzu gurin ya mutu. Kazanta ma da ta sa mutane ba sa iya tsayawa, amma har daga wasu gurare suke zuwa su shiga itikafi lokacin itikafi. Haffam ake ba mutane saboda yawan masu zuwa itikafi gurin, saboda tsafta. Ga makarantar tafizul qur'ani an kakkafa. Nace to ina ba ku shawara dan gaba ku dinga gina guri da kuɗin ku. Nace ba wanda zai kawo muku tashi hankali, amma wata mata ta gina abu ta ce ta baka kulawa, ta janye ka ce baka janyu ba, to kana da matsala. To wannan shine abin da ya faru, don an ce suna ta yada cewa wasu sun yi mukabala da ni, har suna dannaka wannan rikodin da suka yi da nace musu su isar mas, suka ce su ba za su iya gaya man ba,
suna wakiltarsa amma ba su iya gaban ceto, suka ce sai dai su buga masa waya su haɗa nan gaya masa, ashe sun danna rikodin. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد ان لا اله الا انت نستغفرك